hikaya wani bawa cikin bayin Allah ya kasance yana da aiki masu tarin yawa laifuffuka ba iyaka zina ƙarya sata shan giya miyagun aiki kowane iri ba wanda ya bari wata rana ya ji wa'azi jikin shi ya yi sanyi ya zo ya zauna ya yi tunani ya ce ya kamata in sake kullum yana tirai ya sake ya kasa gobe ya ce ba zai yi wannan ba in ya bari jibi ya koma gata sai ya tashi ya je wurin wani malami da ya je wurin malami sai ya ce da malam ga aibi da ke tare da ni masu tarin yawa amma malam ina son ka yi mini nasiha yanda zan yi in kubuta gabarin waɗannan miyagun aiki duka baki ɗaya malam ya ce yi lissafin aibinka ya ce ni mazinaci ne ni mai shan giya ne ni barawo ne ni makaryaci ne ni dan luwati ne ni dan caca ne ni maciyiri ba ne ni kaza ni kaza ya ci tara miyagun aiki sai malam ya ce to ina son ni da kai mu yi alkawari aibi guda ɗaya tak za mu warkar da shi in ya so sauran ba komai da iko Allah ya ce wani aibi guda ɗaya cikin dukkan ga ya ce guda ɗaya za ka yi alkawari ka bari ya ce wani ciki ya ce ka bar karya ya ce karya kurum shi mutumin na gani dukkansu karya ne mai sauki shi kuma malam yana ganin karya ita ce ummul aba'is malam ya ce na yi maka alkawari tsakanina da kai ka bar karya sauran aikin insha Allah Allah ya yi shi kenan bawan Allah ya ce ni kuwa na dauki alkawari insha Allah daga yau abin da ya shafi karya ba zan yi ba sai ya koma malam ya ce kwanakin bayan ka je bayan sati ka zo da mutumin ya je gida giya ta ishe shi ya je ya sayi giya ya cika kof da ya daga zai sha sai ya ce ɗin to amma na je gaban malam ya tambaye ni ya shan giyan wallahi ina jin kunyan malam ban yi ce mai na sha ko ban yi mai karya don na yi alkawari sai ya je kofin kawai ya zuɗa min banza da ya tafi wurin mata ya ce malam ya tambaye ni ya sha ni mata nan ba zan yi gaya wa malam na yi zina ba wannan kan wata magana ne babba ko ba zai yi mai karya ba don na yi alkawari ba zai yi karya ba to nan ba su ma ai ba kulmai sai ya komo gida haka ya bar dukkan miyagun aikin shi da sababin ya yi riko da gaskiya saboda haka ya uwa ku riko da gaskiya gaskiya zai ja ku aikata dukkan alheri akwai wani yaro kullum wasa da hankalin mutane shi ne tabi'arsa idan ya tashi sai ya je bakin teku sai ya yi kamar ya shiga ruwa sai ya goye bayan wani rufa sai ya yi ta kuwa zan nushe zan nushe zan nushe mutane suka zo shi ya fito ta bayan su ya fashe da dariya ya yi musu daya biyu uku wata ranar da shigan shi ruwa sai kun fayin zo ja shi yanzu yana kuwa sun san wani abu yake yi sun san wasa yake yi suka kyale shi kawai suka fita iskar shi sai ga wani mutum zai wuce ya ga kamar kai wani ga halaka yake yi sai ya shiga cikin ruwa ya yi kokari ya fit da shi da zuwan shi sai ya zo ya tadda abokan shi yana wani huci daidai hanya lafiya da nake kira ku kun ji ko mun ji amma muna ta ma irin alabarinka ne irin kullum sai ya ce da kada a ka badi Allahu ala ka jabi Allahu akbar kar yanda nake muku kullum da shine yau Allah madauki sarki ya bani wani small punishment daga yau ni da kariya ya kai yan uwa musulmi Allah madauki sarki ya fi kowa fadin gaskiya wa man asdaqu min Allah hadisa wa man asdaqu min Allah kila saboda haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa tahassaqu bi akhlaqillah ku sifantu da sifofin Allah madaukakin sarki saboda sifofin Allah dukkan su annin yabo ne annabawa sun fi kowa gaskiya annabi Ibrahim Allah ya ka ya ambace shi siddiqan nabiya Isma'il sadiqal wadi wa kana rasulan nabiya Idris kana siddiqan nabiya Yusuf ayyuhas siddiqu annabi Muhammad shine tun kamin annabci Qurayshawa suna kiran shi sadiqul amin duk wanda ke da wani abin ajiya annabi yake ba duk wanda ke da magana manzon Allah ya fadi an kai karshe Abu Sufyan lokacin da ya je kasar Rum bai musulunta ba tukuna sarki Murmawa ya samu wasiƙar annabi Muhammad ya bar aka kawo Qurayshawa shugaban su Abu Sufyan ya mishi tambayoyi daga cikin abin da ya tambaye shi fadi mini gaskiya shin yana kariya ka mi ya fadi abin da ya fara fadin nan ya ce wallahi bai taba kariya ba ya ce mutumin da bai wa mutane kariya bai yi wayewa Allah kariya ya ce Allah ya yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka yan uwa tabi'a na kirki shine mutum yayi don Allah yayi hakuri ya zama mai gaskiya
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وافتح لنا أبواب رحمتك واغفر لنا في الآخرة والأولى اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشيا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما اللهم أنت تعلم وأنت علام الغيوب حوائجنا بيدك وأنت قادر على أن تنجزها اللهم يسر لنا أمورنا وحقق لنا رجاءنا ولا تحرم فيك رجاءنا وكفر لنا في الآخرة والأولى اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم عافيهم واعف عنهم اللهم أكرم نزلهم اللهم وسع مدخلهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد اللهم نكهم من الذنوب والعطايا كما لك الثوب الأبيض من الدنس وارحمنا اللهم برحمتك إذا سرنا إلى ما ساروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إنما سكرمن في سبيل الله استاجي سكرمن في سبيل الله يو فالكم متى أن كدياش غاكم وتكيل أن ساجوا وبيني الله يسري مكو هو الله يبيع بكاتش يروفع سيريش Muna fama cikin harkan shi masallaci wanda yake da taimako fi sabilillah ya taimaka Allah ya taimake shi Allah ya ba shi rubu duniya da lahira ko gabi da biya bukatun ku Allah ya ba mu lafiya sabin da lafiya da shi kai ya da kai shi Allah musu albarka Allah ya sare mu kowa kowa yake da iko Allah ya taimake shi wanda bai da iko Allah ya ba shi iko ba shi takarda cikin mu Allah ya sa albarka ko yana ba su da shi Allah ya sare musu ko yanda ke da aiki Allah ya kiyaye kowa wurin aiki shi koyar da basu da aiki Allah bore musu bukatun muna da heri Allah ya biya bukatun muna da heri Allah ya biya abinda muke nema Allah ya ba mu wanda muke tsoro Allah ya kiyaye mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aksiru min as-salati wa salamu ala khayril bariya inna man salla alayhi salatu wahida sallallahu alayhi wa sallam wa qumu ila salatikum bi rabbikum